Assalamu alaikum, kamar yadda kuke gani wannan shine hakikanin abin da ke faruwa a ƙasar Palestine da Falastinawa tsakanin jiya zuwa yau. So kamar yadda kuka sani, sansanin Palestine a yanzu yana kusa da Al-Musla, kusa da tsohuwar makabartar Turkawa. A daren jiya ne mutanen Isra'ila Yahuda suka shigo a yanda suke rusa tantunansu da sauransu, suka buɗe musu wuta. Kamar yadda kuke gani ga yace gurin ya koma, zan saka muku bidiyon ku gani shot ɗinsa. In kana so ga full ɗin bidiyon zaka iya dana link ɗin da ke bio na TikTok da Facebook, ko kuma a Facebook ne zaka iya dana link ɗin da ke ƙasan comment da YouTube. So ga bidiyon yace kasance. So wannan kamar yadda kuke gani dan kaɗan ne daga cikin bidiyon. Na faɗa muku full ɗin bidiyon, ka dana link ɗin da yake bio zai kai ka zuwa ga inda zaka kalli bidiyon. Wannan shine dai mutanen su dai mun taya su da addu'a Allah ya kawo musu ƙarshen wannan lamarin, mu kuma Allah ya kawo mana zaman lafiya mu ma ƙasar mu ta Najeriya. Allah kuma ya ji kan shugaba Muhammadu Buhari wanda ya riga mu gidan gaskiya a yau. Allah ya ji kansa.